بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين، نبي الهدى والرحمة، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الذين آمنوا به وأيدوه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه. جعلني الله وإياكم في زمرتهم يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. ‘Yan uwa, tun daga jagoran tafiya Mr. Chairman na wannan occasion, shugaba mai daraja Alhaji Isa Frankfurt, babban mukaddiminmu a Sheikh Malam Mas'ud, mun fi sabawa da Bremen amma yanzu Berlin ko shine mukaddiminmu baki daya, khadimi a zaurin nan na jika na Shehu Ibrahim Manyas, a Sheikh Hassan Sise, Allah ya kara masa yadda. Ga mu da manyan sarakunanmu na addini, ga chairman, ga Malam Ahmed Ture mai diwani, mai luga masoyin annabi Muhammad, ga dan uwa malaminmu Malam Nafihu, waɗanda suka gabata suka yi mana zance. Ina jin da mun saya bisa kan abin da suka gaya mana yadda muka ji labarin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, daga nan gama a ce a yi addu'a a tashi, ai ina jin bukata ya biya, saboda zamanka ka zamna ne saboda annabi Muhammad. Abin da suka yi mana shine sun gaya muna annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakin al'ada ya gudana idan mun yi irin wannan zama ana karanto labarin aihuwan manzon Allah, in ya so a yi addu'a tabarrukan, a nemi falalan saukan annabi Muhammad duniya, mu roki Allah ya kara mana imani, ya kiyaye mu, ya haskaka zukatanmu. Mutane Hamburg daga Cologne, na yi muku alkawali sai in mun hadu Hamburg. Allah madaukakin sarki a cikin ikon shi ya kaddara haduwanmu a yau. Wallahi ina muku murna, mazanku da matanku, manyanku da yaranku, dukkan jama'an da suka sa shanin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gaba, to su tabbatar cewa Ubangiji ne ya zabe su, ya so su, sannan su suka so annabi. In Allah bai zabe ka ya so ka ba, bai yiwuwa kai ka so masoyin shi, saboda da ka so masoyin shi sai ya so ka. To kan ka so annabi shi ya zabe ka, ya so ka tukuna. Wani bawan Allah ya je wurin wani arifi ya ce, Malam, ina roƙonka ka yi mini addu'a, ina aikata waɗansu laifuffuka marasa kyau, kullum ina tuba an jima in koma, ina tuba, ka roki Allah madaukakin sarki yadda in na tuba kenan, ba zan sake komawa ba. Ya ce abin da ya sa kake komawa saboda kai kake tuba, roki Allah ya karbi tubanka tukuna ka tuba, ba ka komawa. Sai ya kafa mishi hujja, ai kun san al'adan karatun muhatu burhanakum in kuntum sadiqin, yace summa taballahu alaihim liyatubu, sai da Allah ya karbi tubansu tukuna suka tuba. Sai sa duk mutumin da kaga ya doki hanya na Allah, to Allah ne ya so shi, ya zabe shi, sannan ya sa shi wannan hanya. Don haka muna gode wa Allah da ya halice mu musulmi, ya sa mu cikin al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bai bar mu a haka ba, ya dora mu bisa kan tafalki na bayin Allah,
bayin Allah ma sai da ya tace shugaban waliyai ya sa muka fito cikin karkashin tutan shi a cikin godiyan Allah mu kuma Allah madaukaki sarki ya sa mu cikin masoya na sahibul faila na shugaban wannan waliyai Allah madaukaki sarki ya dawwamar da imanin mu tare da shi mu rayu a ciki mu mutu ciki mu tashi ciki tare da Muhammadu Rasulullah. Mutanen Hamburg, alal hakika ina da wayansu message saboda muhimmancinsu sai da na rubuta takarda na ajiye gabana saboda kar in manta. Message na da ku na farko shine nasiha zan yi muku tsakanina da ku da Allah. Sakona na farko zuwa gare ku shine abinda Allah ya gaya ma yan jiya da yan yau. Walaqad wassayna allazina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Allah ya gaya ma yan jiya al'umman da ya gaya wa al'umman Annabi Muhammad. Kuma ya ce wasilci ne nake yi muku. Idan an zo da wasilci da irin wannan a Qur'ani abin nufin shi kamar kana karban sakon ne gaba da gaba daga Allah zuwa cikin kunninka. Wannan wasilci shine ku ji tsoron Allah. Ban son in ja message da yawa a kai, wannan word ina son ku doke shi da dukkanin ma'anan shi. Dukkanin ma'anan shi, ku karbe shi dunkule haka, amma ku faffasa shi cikin kwakwalwanku. Duk wani abin da cikin tasarrufatinku Allah yana so, kar ku ja baya. Duk tasarrufatinku wanda kuka sani Allah bai so, ku nisanci abin, to kun gama da wannan wasilci. Nasiha na biyu zuwa gare ku shine unity. Ku hada kanku, ku zama sinsiya madaurinki daya. Kada ku wasi, kada ku yi dawon manzon Allah da son annabi, amma ku yi abin da ya hana ku, in kun zo lahira ba ku ba shi. Allah madaukaki sarki ya faɗi Kur'ani karara, waɗanda suka rarraba addininsu suka zama kungiyoyi daban-daban suka wasi, ba su ba kai, in ji Allah madaukaki sarki. Innal lazina farraku dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay. Annabi Muhammad, ina gaya maka waɗanda suka rarraba addininsu suka zama kungiyoyi kashi daban-daban, ba ka ba su. Nasiha na uku, ku rika amana. Kusan yadda ake ce ma amana shine kowa ya ajiye abu inda ya kamata ya ajiye. Idan za ku zabi shugaba, yau ba jiya ba ne. Jiya za mu cusu lida, in mun taru mu 50 mutum biyu ke da takada. In akwai rigima wurin 'yan sanda ko lawyer, in baka da takada baka iya zuwa. Sai sa shugaban nan ko ya deserve ko bai deserve ba, saboda yana da ikon 'yancin fita waje ya je gaban hukuma, ana sallama mishi aka nan. Yau Allah ya yi mana falala, abu ya sake. Sai sa ku ba wanda ya cancanta. Wani mutum ya tambayi Annabi Muhammad, yaushe kiyama za ta tashi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kalle shi, sai ya ce da shi, iza duyyi'atil amana fantaziru sa'a. Idan aka tozartar da amana, to ku jira kiyama. Sai ya ce, kaifa ida'atuha? Ya Rasulullahi, me kake nufi an tozartar da amana? Manzo Allah ya ce, iza usnidal amru ila gairi ahlihi fantaziru sa'a. Idan aka doki shugabanci ko responsibility aka ba waɗanda ba su deserve ba, to kiyama ta tashi. Idan kiyaman duniyan ba ta tashi ba, to kiyaman wannan community ya tashi don sun wasi. Magana na da ku na uku,
na hudu shine izharul hakika. Kowa daya daga cikinku ya fito fili bisa kan yadda yake originally. Kar ya yi muna baya-baya, kar ya je gaba amma yana baya. No. Yayin da al'umma ba su fahimci wannan tafiya ta hanyar tarikan nan ta tarbawiyya ba, sun shigo ciki ne domin jama'a, ko don unguwanmu su aka fi yawa shi ma ya John, ko don gidanmu haka ake yi yasa ya shiga ciki, amma ba ya fahimci tafiyan ba ne. To lokacin nan za ku sama gusa ka gusa isai, in ji annabi Muhammad. Yadda kasan an yi hadari mai karfi, in yana kwarara cikin gari kowane shara ma yana daukowa, komi ma yana kwashewa, in yana jefar da shi kuma inda ya ga dama. To shi ke dawo idan opposition sun shigo cikinmu, shi ga suna raga-raga da mu, suna wulgi da mu daya bayan daya a ko'ina. Amma in kun fahimci tafiyan nan tafiya ce ta hakika, tafiya ce ta gyaran zuci, tafiya ce wanda mutum kokuwan shi ya san kansa ya kuma san wanda ya halicce shi. Yayin da ka damu da sanin kanka, to ba ka ganin aibin dan uwanka, balle ya zama maka abin magana. To saboda haka, short example, gari kamar Saudi Arabia, da musulunci ya shigo ciki shekara nawa? Shekara nawa yau? 1400 plus ko? Waye bai san caca haramun ba ne? A duniya wanda ba musulmin ba, me ya caca wurinsu? Haramun ko halal? Sabon sarki recently ga da ya bude, kasan ya zo yana bubude abubuwa, mata su tuka mota, an ya bude wurin waka, ya bude studio wurin buga spa na pilot. Duniya suka yi ta kara, wanga zai zo ba ta garin. Sai na ce, wanga shi zai gyara garin. Me yasa zai gyara garin? Ya fito da hakikanin mutanen garin an gani. Da ya bude gidan spa, ranar da za a bude wurin cikin stadium nan ba fili da ya saura sun cikakkakaf. Kaddara da zuciyansu ya ki abin da gaske, an yi musu tarbiyya sun san kansu, sun san Allah, sun san annabi, sun san Kur'anin da ya hana, ko kofan gidansu aka bude wurin caca sun shiga? To me ya tara su wurin? Me ya tara su wurin? Saboda suna so. Amma me yasa ba su yi da ba gani don ba me? Ba wurin. Wanga ya gaya maka da za bude red light a wurin da sun yi layi. Amma yau garin ga red light ma in za ka bi wurin ma kana cewa subhanallah. Ba ku ganin difference nan? In an bude gidan caca kofan gidanku yanzu za ka shiga? Kai mai wurin. Ya aka yi da aka bude suka zo suka cika wurin. Shi yasa nace wani shi zai gyara garin don wani zai bar malamai su understand. Mutanen mu ga mun daure su ne, amma ba mu bari sun fahimci musulunci hakika ba. Ba mu sa musu imani zuciyarsu ba. Da imani ta zamna zuciyan suka yadda da haramun ne abin gudu. Da ko da cikin gidansu ya zo ya bude da ba za su ba. To amma ka ku bari irin tafiyan mu nan da muke dawon tafiyan sufaye. A tafiyan sufaye ana dawon tarika. A tarikan na Sheikh Ahmad Tijani ba a siya wurin ba na faila Ibrahimiya, amma kuma muna tafiya gusa'un ka gusa isai. Wannan akwai hasani. Point nake so yi magana in yi firana da na muku alkawari, amma ina so in ba da wannan message wayanda suka san abin da ke tafiya sun san direction da nake tafiya da magana nan ga, saboda taro ne na Muhammadu Rasulullah. Da har ne zai tambaye ka kai wani abu ne, ni musulmi ne, za a yi taron manzon Allah sai kana kokarin a hana, yayi wannan halo zai kalle ka, wani kallo zai duba ka, sai tambaye ka, ya tambaye ka ko ka jone shi ko ma ka fi shi shan, ko ba haka nan ba. Magana na ta gaba, ba abin da zai gyara mu sai idan mun damu da gyaran kanmu da kuma rangwami da yafiya a tsakaninmu.
wannan shi ne abin da zai taimake mu. Saboda shi ku yi hakuri saboda Allah. Duk wani abin da ya faru jiya to ku bari ya zama jiya. In ya so ku duba gobe ku sa gaba saboda jibi ya yi kyau. Ku nade duk wani magana irin na jiya ku yi wulgi da shi. Ku yi rangwame ku yafi. Magana na gaba shine maganan gaba shine ‘ya'yan da muka haifa a garin nan. Ni a tafiyata shine musulmi mu tafi tare, amma kun san gaskiya ai ranar da Alhaji Isa ya sauko from Africa shekara 30 baya, watakila farkon bakin da ya fara gani ma dan Gambia ne, amma ya gamu ya samu wani abu, ya samu aboki. Ranar da ya zo ya gamu da dan Najeriya ya fi close da wannan. Ran da ya gamu da mai Hausa ko da dan Cameroon ne ma ya yi close da shi more. Ranar da ya gamu da mutumin Bako ya yi extra close da shi. Har ranar da zai zo ya ga dan Kumashi, har ranar da zai ga dan Sabon Zango. Sai sa cikin gida akwai daki. Cikin daki ma akwai lungu. To saboda haka ku bar mu gyara lungun nan. Yanzu mu muna cikin lungun, ku bar mu gyara shi. Lungun mun nan sun yi rami. Ina nufin mu da muke da awan tafiyan faida, ku yi hakuri mu fara show good example na yafiya tsakaninmu da dauriya tsakaninmu, mu zama manufanmu guda. Manufanmu ya zama Allah. Manufanmu ya zama Allah. Manufanmu ya zama Allah. Idan manufanmu ya zama Allah, to za mu cimma burinmu duka baki daya. ‘Ya'yan da muke haifa, ku sani, iyayenmu da suka haife mu, wayansu gari suka fito daban-daban, suka zo suka kafa zangunanmu na Ghana. Niger zuwa Kumashi, idan ka fly da safe, lorinka na da kyau, kamin 4 o'clock ka arrive. Amma ina son gaya muku akwai wayansu da suka zo daga Niger suka zo Kumashi, sun yi shekara 30 Kumashi, ba su koma ba fa. Watakila kuma gawansu ma yana Kumashi. Wayanda ba su da gawa ma, karata ma sun koma, ba su koma ba. Da tafiyan kasa za ka yi ko by car, nan ga daga Germany ga zuwa Kumashi, how many kilometers za ka yanka? In ka fly ma 7,000 kilometers. Za ka fly, kamin ka je gida. Ka sani, me yasa baban kai saura bai koma inda ya fito ba? Alhalin wurin ba nisa, saboda kai. Ya zo ya same ka wani garin da bai iya koma da kai can don ya sa abin da ya bari. Wani lokaci wurin an tone rijiya, sai jaki ya jayi sannan a samu ruwa. Ya haife ka garin da ka bude ga pompi. In ya koma da kai wurin me zai same ka? Ya za ka rayu. Kuma bai iya ya barka don kai amanan Allah ne a wuyansa. To saboda kai ya saura, ya fight yadda za ka zama musulmin kirki, domin in ya gamu da Allah ya iya ba Allah ansa har ya mutu cikin wannan gari. Ya'yan da kuke tarawa garin ga, billahi alaikum, kuna da garanti bisa kansu. Idan gobe kun mutu sun zama musulmin kirki irin ku? Ina makarantanku, ina masallatayyanku, ina masu karantar da 'ya'yan. Wani unity kuke try ku hada kansu tare. Kullum ina buga example, mu da gidan Ashantini in muka yi kuwa gidan Ashantini ana ji. Ga yaron ga uwarsa cikin gidan aka haife shi. Wannan yaron da yake zaman ga cikin gidan Ashantini aka haifi uwarsa. Amma yaran gidan Ashantini Hausa suke yi, mu ba mu jin Asanti saboda iyaye sun gaje mu. Ranka ya dade. Hatta language arnan an kibar mu koya. Amma ka bar su Asantin suka ji Hausa dole. Domin ganin ba kana ji Asanti ma ka bace. Kuna ganin karamin aiki suka yi. Ka isa garin ga kare ni yaro ka hana shi jin jamusanci. Ka isa da ya jamusancin da ya Hausan ka wani fi ji.
ba ka tunanin kamar idan ya girma kwana biyu ya je doko maka bajamusa? Ba ka tunanin ta yi ta kawo maka bajamuse? Ba ka ganin ma ta iya ta zo ko bajamusa kuma da ce ga boyfriend dina? Saboda shi yasa ku yi hankali, ku saya sayin daka. Ku da kuke dawon faila musamman hamba kowane dai daga cikin ku ina holin shi responsible. Ku sa sayin daka, ku nemi wuri, ku nemi masallaci, ku nemi makaranta, ku karantar da 'ya'yanku irin tarbiyyar da iyayenku suka karantar da ku. In ba haka ba gaban Allah ba ku fita. Wannan shine abin da zan gaya muku. Ya kamata mu yi fira ne mai daɗi a buga diwani don yau wurin maulidi ne a more, amma na bar fuskan ku ya sake, sai sa na sake direction. To amma ina tama this message ya dame ni, saboda shi yasa ina son relationship. Ku try yaran nan ku samu rana da kuke getting together, ko da su guda wata, shekaru guda, ku gamu da su wuri guda. Idan kuna unguwa guda ku mutum 5, 6, 7, ku duka ku rajista yaran ku cikin class makaranta guda, ku duka ku rajista su guda. In sun fito ku je ku tarbe su tare, ku samu musu time ku spend 2-3 minutes 3 hours ku yi fira da su ku sallame su. Idan suna wurin da yawa tare to ba su dokan aboki wani daban, amma nan shi kade ne, wancan shi kade ne, wancan shi kade ne, to wurin suke dokan abokannin banza. In sun girma kuma su doki halin banza. Saboda shi ku ji tsoron Allah bisa kan waɗannan 'ya'ya. Kun ga yadda ake yakin mu cikin akida. Da zu Mr. Speaker ya ce wai an yi wata guda garin nan ana tafsiri ana ambaton Shehu Ibrahim, amma ana fadin abinda ake son a fadi. Abinda ke da dadi barin kwantar maka da hankalinka. Malam ya yi maganan ainun da gainun. Da ka ja wannan baiti ka ba wannan malami, in dai ba call zai yi a fassara mai ba abin da zai gaya maka, kuma larabci ne, to kaka damu da shi. Don abin da aka zana bai iya fahimci balle ya fadi. Da zai fahimci mai shehu yake fada a waɗannan littattafai, in bai ce komai ba ya salute, ya ce wannan malami ne kuma masoyin annabi Muhammadu. To duk wanda kai sama garanti wani malami ne kuma yana son annabi, kana musulmi tsakaninka da shi ne. Kana musulmi tsakaninka da shi sai ne. To saboda haka ku yi hakuri ku daure. Shi ma shi da kansa an yi masa tun yana da rai a cikin gida, hal ya bar garin baban shi, bar gidan baban ya tafi bayan gari. Yau bayan garin nan da ya koma, albarkacinsa yau shi ne ma singal duka baki daya. Yawa, doki flight za ka kauna, sauka da kar. In an tambaye ka address don suka ga foreign passport sun ce ina adresin ka kace kaula, zai stamp ne zana kaula ya mika maka, ya kare, ya san inda zaka. Bai ce ma kowane immigration ina za ka ce kaula, zai stamp ne kawai bai ya zana kaula ya mika maka, ya kare, ya san inda zaka. Amma kana so ko su gidan shugaban kasa ka kira sai yanzu za sake tambayan ka da kyau, ko ba haka nan ba, saboda sarautarsa ta Allah ce. Kuma ya riga ya gaya duk abin da yake so. Ja'altuka ya khairal anami safira wa kullu zamanin kad araka mujira. Shi da kansa annabi Muhammad ya ajiye, ni ban ga kowa ban ji shi wai sai Muhammadu Rasulullahi. Shi ne ambassador shi tsakanin shi da Allah. Ba wani wannan sai shi kadai. Kuma ko da yau lokaci shi manzo Allah yake gani shi ne mataimaki. Saboda shi da ya ta jawo baitotin sai kaga kana mamaki. Karbo don yau malam ya yi fira ji sai kwarai, sai sa abin yau ya saki. Sai sa za mu koma diwani mu ma. Don haka ka gani baitin shi na biyu sai ce bika faika ribul khalqi turran wa khusran. A tafin annabi Muhammadu, duk wata riba da kaji ana ci a duniya ta nasara, to a tafin manzon Allah yake, inji Shehu Ibrahim. To duk wanda kaji yayi asara ko ta menene kuma daga wurin ne ya rasa, don bai samu annabi Muhammadu. Abin da yake fada kenan, daga wurin ya rasa. Ya ce wa gairuka ne lam yalfu
siwaka me nakira, wanda duk ba annabi ba, in dai wani abu kake nema a gun Allah, to in ka je a wurin mai shi ka ga zaren nan da ke cikin bayan kwallon dabino shine nakira, ba ka sa abinda shi Ibrahim yake faɗi. Sai ya ce ma annabi Muhammad, wa anta habibullahi wal mulku mulkuhu, kai masoyin Allah ne, sarautan kuwa tashi. To inda abin tashi ne kuma kai ne masoyin shi, kayan tawa ne. A wani ina masu diwanin ne ba ku taimako na? Malam bayi habibullahi wal mulku mulkuhu. Kan ku barin ji kunya mana. Araka aminan lil ilahi wazira, ji annabi Muhammad. Shehu abin da yake gaya ma Muhammadu Rasulullahi ke. Yasa idan mutum yana jin wannan ana gaya mishi, wai kai annabi, kai ina ganin ka kai ne amintacce. Kai da za a ce Allah yana da personal secretary, kai ne personal secretary Allah. Abin da yake faɗi kenan. A don wani yaro ya yi shirme da sunan shehu, sai ka zagi kowa da kowa. Da nasara suka yi shirme kan annabi Isa, Isa za ka zagi? Isa za ka zagi ko nasara? To, yaya ba a yin adalci? Saboda shi ce fabarhamu hazal abdu bil hikwi la izu. Ya ce kage Ibrahim Yas, wanga dan bawan Allah, a bayan annabi Muhammadu, kaga yaro idan aka bi shi ana neman a kama shi a buga, in ya shiga bayan babba ina yake kamawa? Yana kama ta kurkun ne, ana haka yana haka, to in ji shi wai bayan manzon Allah shi ya goye. Barin wannan karin zo mai fiyawa. Jama'a Muhammadu Rasulullah, an haife shi Makka a cikin watan Rabi'ul Awwal, yana da kwana 12. Wai ba su san datin da aka haifi annabi ba, sai sa datin da muke celebrating nan shirme ne. Tun da ran da aka haifi annabi kowa bai sani ba, don malamai sun yi sabani, saboda shi sa a ganin su mu celebrate haifuwan manzon Allah shirme ne. To abin da nake cewa, in baka sani ba ka ce baka sani ba, kaka ce ba a sani ba. Akwai difference da ba a sani ba da baka sani ba. In ba ka da shi ka ce ba ni da shi, kaka ce ba me shi. Akwai difference. Da ku ba ku sani ba, mun sani. In kuna so ku tambaye mu, she mu gaya mu. Malaman tarihi su sun fada duk sabanin da suka yi sun yi, amma wannan bai nuna ba a san wani abu ba. Ba a san hakika ba. Kullum na cewa Lailatul Qadri, wani bai ce 21 ba, wani ce 23, wani ce da 5, wani ce da 7, wani ce ma da 9, amma da mu da mai 21 da 2 da 3 wannan rana muke celebrate. 27. A sha ko wani date ne wanda kowa in ma ba shi bane, kowa na da wani abu, kowa yana da hoko bisa kai. Jama'a ba haka nan bane? Sai sa domin an yi sabani cikin fadin dating sai ya nuna kaman ba a san correct one ba. Wannan ba haka nan bane. Akwai hadisi ya inganta, Ibn Kasir ya kawo shi a cikin siratin nabi nashi, ya kawo shi a cikin littafin shi al-Bidaya wan Nihaya, da ya karbi ruwaya ta hanyar Affan, da Affan zai kawo ruwayan sai ya ce daga Sa'id ibn Maina, sai suka ce Affan bai gamu da Sa'id ba a rayuwa. Sa'id malamin shi, almajirin shi, tunda ba su yi zamani ba, which means an samu wani ya fadi tsakanin ruwaya. Tunda wani ya fadi, hadisi ya zama da ifi, don ba mu san wurin wa shi Affan ya ji ba, don bai karbi labari wurin Sa'id ba. Wanda duka ya karanta ilmul jarhi wa ta'dil, ya karanta asma'ur rijal, akwai wani abin da muke kiran shi in ka karanta ulumul hadis, asma'ur rijal. Kamin ka san wannan sai ka san sunan mai shi, da sunan baban shi, da inda aka haife shi, da shekaran da aka haife shi, da shekaran da ya mutu.
da malaman da ya karatu wurinsu da almajiransa da malamansa a lokacin ka iya kai magana kan shi. To shi Affan kowa ya sani dukkan ruwayansa da zai kawo daga Sa'id an san wanda yake karban gurinsa shine Imam Sulaim. Imam Sulaim shine malamin Affan, Sa'id shine malamin Imam Sulaim. Saboda shi yasa da almajirinka sai ya ce ka ce kaza, kuma an san shi nan almajirinka ne. Ba san wanda ya gaya mai ba? Ba san wanda ya gaya mai ba? Ga babban yayana nan ga Alhaji Baban Fulera. Mun tashi mu iske Shehi Babal Wais da ransa, amma lokacin da mu muke makaranta shi lokacin shi ya riga ya gama fenshin, yana gida ba lafiya. Amma yayanninmu da malamanmu su Ustaz Ali nan, ai su sun karbi karatu wani. Sun karbi karatu wani. Idan na zo na ce Shehi Babal Wais ya ce kaza, kuma kai ka san ni dan da niyya ne direct. Kana shakka wanda ya gaya mini? Ka san kamar na zama na gaban malam Kamil na yi karatu. Kuma malami shi ne Shehi Babal Wais. She na ce Shehi Babal Wais ya ce, kuma ka san ni almajirin Ustaz Kamil ne direct. Baka san wanda ya gaya mini ba? To saboda shi Affan sika ne. Ya karbi ruwayan nan daga Sulaim sika ne. Sulaim ya karbi hadisin nan daga Sa'id. Sa'id tabi'i ne babba. Ya ce mutum biyu cikin sahabban Annabi Muhammad. Jabir da Abdullahi ibn Abbasin sun ce an haifi Annabi 12 ga watan Rabi'in al-Awwal. 12 ga watan Rabi'in al-Awwal. Sai sa in kai kana ganin hadisin da yafi ne karatun zaka yi tukuna, ka san yadda ake yi, ba koyaushe rawi ya fadi shi zama da ifi ba. Alal akalla mun samu hadisi da ifi ma kai kawo naka da ifin da yace ba haka bane. Saboda addinin hujja ake yin sa, ba ana yin ta da son zuciya bane. Wannan kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a haife shi Makka 12 ga watan Rabi'in al-Awwal tsakanin iyayensa guda biyu Abdullahi da Amina. An shayar da shi Taif, wannan fira duka mun yi. Ya yi tafiya a lokacin da yake cikin halin yaranta. Akwai ra'ibin da ya gansa shi da shi suka yi irin firar da suka yi, duka mun yi shi a Cologne. Ya je ya dawo, daga karshe mun yi fira mun kai manzo Allah ya samu shekara nawa 20. An yi Albul Fujar manzo Allah shi ne wanda ya defend mutanen Makka. Wannan fira duka mun yi. Yayin da ya samu shekara 25 a lokacin nan ne iyayensa suka ce ya kamata ya yi aure. To aure ba a yi sai da kudi, shi yasa ya kamata ya nemi sana'a. Lokacin matan shi Khadija, Allah madaukakin sarki ya kaddara a wannan lokaci mijinta na biyu ya rasu. Ta yi aure sau 2, ta haifu 3, yaran mata 2, namiji guda, kamin ta auri Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ita Khadija Allah ya yi mata dukiya, sa'an nan kuma ya yi mata kyau sifa, sannan ya yi mata kyau hali, sa'an nan kuma ta fito cikin dangi gida na kirki, wanda kowa da kowa ya san asalin gidansu, domin ita da manzo Allah suna gamuwa ne a cikin kaka guda wanda ake ce da shi Kusayyi ibn Kilab. Saboda ita Khadijatu bintu Huwailid ibn Asad ibn Abdul Uzza ibn Kilab ibn Qusay ibn Kilab, kakan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan mata nashi bayan ta gama harkan wancan miji, dukiyanta da ke hannunta tana neman wanda zai mata aiki da shi. Duk Maka waɗanda suke ba da shawara shi Muhammadu Rasulullah, saboda gaskiyan da ya rayu da shi da amana. A haka ta nemi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suka tattauna cewa za ta ba shi amana ya yi mata fatauci. Ya ce mata bai taba zuwa ba, ta ce ta gama shi da yaronta Maisar, ya san inda suke kai kayan da yadda ake sayarwa, amma shi ya zama shine jagoran tafiya. Manzo Allah ya karbi wannan amana. Allah madaukin sarki ya kaddara suka fita, suna barin bayan gari sai ruwa ya sauka da karfi, hal ya kai dabbobin ba su iya tafiya cikin desert.
kayan maye ta faduwa yana lalacewa, wa'yansu suka yi laka, wa'yansu suka rube da kyar da sannu sa'an nan aka samu aka kai Sham lafiya, aka sauke kaya mafi yawanci ya bata. Manzo Allah ya duba waɗanda suka bata duk ya zubar, masu gwamma ya ajiye su gefe, masu kyan kuma ya musu pricing su. Maisar yana cewa baka ga wayanga suna boye shi kasa, in an zo shi su dibo lalatacce su gama, yadda kake yin ga muni hasara. Yace bata bani ba sai don gaskiya na da amana na, to don haka da gaskiyan da amanan da shi zan yi aiki, babu komawa baya. Aka yi cinikin a haka, da aka kare sai Allah ya linka mai linkin ba linkin fiye da riban da aka yi expect so 3 albarkacin gaskiya da amana. Tafiyan da suke yi idan rana ta yi rana, manzo Allah bai da sun kai, kullum yana cusu wani fiye da shi. Kayan da aka ba su na tare rana, shi yana jin tausayin wanga bawa Maisara, kai je ka sa kayanka, don shi bai jin rana wo. Nana zafin rana annabi bai ji fa, girgije tana zuwa ta mishi inuwa ko da kai baka gani. Da abin ya ishi Maisar, kai ma zo ka shiga inuwa kadan. Ya ce ni fa ban jin rana, daga idonka da ya daga ido sai ga girgije su yi ma annabi sallallahu alaihi wasallam inuwa. A wurin Maisar ya fara rudewa, wanga mutum wani irin hali gare shi. Da suka zo suka sauka wani unguwa, aka kafa hema, annabi da ya ga mutane sun cika gaban tausayi, an samu gindin itace an je an lallabe, sai ya duba wani icce zamna can gefe, ganyen kai duka ya bushe, sai ya je ya zauna wurin. Annabi na zama karkashin itacen ya ɗauki ganye kakkaf ya yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inuwa. Sai wani rahibi ya taso da gudu ya zo ya duba annabi Muhammad, sai ya kama shi ya subbance shi. Lafiya? Ya ce kai ne wa? Ya ce ni ne wa ne. Ina ka fito? Ya faɗi. Menene labarinka? Manzo Allah yana ba shi labari. Mai sai yana cewa kyale shi mutumin ga kullum muna bi nan bai tanka mu. Ta iskansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya kara ba shi labari, da Maisar ya ga damuwan yayi damuwa, ya je ya ja manzo Allah. Sai wannan mutum yana ce mai itacen ga zaman shi nake yi. Abinda na karanta a littafin mu. Durran da ya dauki ganye annabin karshen zamani ya zama da wannan suka gane Muhammadu Rasulullah. Sai sa Maisar shi ya rude da harkan annabi Muhammad. Suna da al'ada idan sun zo kamin su shiga Makka, akwai zango da suke sauka irin tafiyan mutanen da, tunda ana ba da sako ne, sai a saura wurin a yi kaman kwana 3. To amma ran da aka zo sai a aiki mutum guda ya je maka ya ba da labari muna wuri kaza, zuwa jibi mun shigo, duk wanda ya ba da sako ya zo harami, a zuwa ba kowa kayan. Da aka sauka wuri sai aka ce manzo Allah shi ya je ba da labari, in ya so ya dawo. Tafiyan kwana guda ne in an bar wurin kamin a shigo Makka. Manzo Allah da ya bar su, suna daina ganin shi yana bayyana cikin Makka cikin minti 5. Manzo Allah gashi Makka, ya bi kowa, ya ba kowa nashi labari, ya shigo ya gaya wa Hadija mun zo muna wuri kaza, in Allah ya yarda jibi mun shigo, saboda haka zan koma. Yaushe kuka kai wurin? Sai ya ce mata dazu, kuma ita ta san tafiyan kwana daya ake yi a zo. Dazu kuka kai wurin, amma minti kai ka kai nan ganga zuwa yanzu. Ce to shi ma dai yanda ya gani kenan. To ta gaskata shi, amma abin na da ban mamaki, dan abincin da ta yi irin na dan wake da menene ta nade ta bashi, to ga guzuri in ka je kai ma ka ba wani. Yana barinta da barin bayan garin Makka, gashi ya komo inda ya bar su. An ji ba kai tun da safe da aka aiki lafiya? Ya ce na je na komo. Ka je ina? Makka mana, ba kun je jin ba da labari ba, na je na gaya musu rana kaza kun zo, gashi nan Hadiza ma ga abin da ta bayar a kawo. Ai su da suka fito hanya, abin da yake da shi sun sani, wanda bai da shi sun sani, sai sa sun gaskata shi ne saboda abin da suka gani hannun shi daga Hadiza na daga abinci. Wurin Maisar ya ce sha'anin mutumin ga yanzu ya gigita ne. Karshe dai an shigo Maka lafiya, ran da ya ba da labari kowa ya zo. Ita Hadija wannan abu sai ta kira Maisar, yaushe kuka kai kauyen nan? Sai ce ke rabu da wannan kaza ya yi ta koro abubuwan mamaki na mujiza barkatai, kamin ya kare sai ta kidime ta rude, zuciyanta ya gabe son kowa shi Muhammadu Rasulullah. Amma lokacin tana ganin kamar ta girme mishi, tana da shekara 40, yana da shekara 25, sai ta ga kamar
auren shi dai ba abin da zai yi ba ne, amma dai duniyan ga ba abin da zuciyarta ke so yanzu inda zai yi shi annabi Muhammad. Ka san mace in ta rude ko namiji in ya rude kan mace in ya go crazy, kowane 5 minutes shi da kowa ke fira shi ya tuna da mutum matan ya faɗi. In baka yi sa ma ya kira ka da sunanta. In zai kira Malam Ahmadu sai ce Hajiya Fati. Ita da abuyayin ta suna fira kadan ai Muhammadu ba wani magana sai tana ba su labari ai Muhammadu kaza an jima kadan ba akwai wata abuyanta Nafisa sai ta ce mutumin da ka tamu ko dai kin shiga ciki ne ki ba ni labari akwai dabara a ciki ta ce wallahi inda yana yiwuwa da ba wanda zan aure shi. Dukkan manyan Makka Qurayshawa wani dan wani masu dukiya suna kawo kai tana turewa ce kin yadda ki aure shi wai wato bar mini dabara ki taimake ni addu'a. Sai ta je ta samu annabi Muhammad ta gaida shi irin na barkwanci ya gajiya ya hanya duk aka yi. Sai ta ce abu wani magana mai muhimmanci da zan gaya maka, kaga shekaru kan ga lokacin babanka na da wannan shekaru ya aure, da yin auren shi Allah ya kaddara aka samu cikinka, gashi yau muna tunawa da shi muna saboda kai ma kai kokari kai aure don ba mu san lokacin da sai ce aure dai insha Allah amma ba kudi saboda shi yasa yanzu aka fara aiki in Allah ya sare ayi. Sai ta ce to yanzu ka samu mace kyakkyawa mai kudi mai dangin kirki kuma ta fito cikin gidan kirki sa'annan kuma tana da hali na kirki kaman Hadija, me za ka ce? Sai ce wa zai samu abin da kika taranga ya kuma ce bai so. Sai ta ce to wanda aka ka samu na samu wa sai Hadija mai gidan nawa kuma shi kenan. Sai ta je ta ba shi labari, ta ba Hadija labari mutumin fana mai rijiya ya fara saboda shi yasa kai ma ki shiri. Maza ta tashi ta je ta gaya ma rafaninta Warakatu ibnu Nawfal cewa ga abin da ke faruwa tsakaninta da Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai aka kira shi aka zo aka yi magana da shi ya yadda ya amsa. Ruwaya guda biyu, wani ruwaya sun ce Hamza shi ya je ya hutubanta, wani ruwaya wai Aba Talibin. Ala hayyi hal fadin Hamza ya fi karfi, amma Aba Talibi ya rene shi saboda shi mutane suka rinjayar da ruwayan Aba Talibin. Kuma Hamza da ya je wurin ya je kun san shi gang leader ne yau before musulunta. Shi Hamza ba ya girmi manzo Allah da shekara guda ne kawai, tsakanin shi da manzo Allah shekara ɗaya ne tak. Domin da baban shi ya fito tafiya an gaya mai cikin jikokin shi za a fi annabin karshen zamani, kuma uwan za ta fito cikin kabilan Banu Zuhra. Sai sa da baban da dawowar shi sai je Banu Zuhra ke ya aure, da ta haifi namiji sai sa mishi Hamza. Sai sa da following year zai ma Abdullah aure sai kuma ya je wurin ya dace na Amina ita cikin kabilan take amma Madina aka rene ta a wurin rafananta. Sai shi ma ya je kawo ta kuma. Sai sa ana haifa Hamza ana auren umman annabi Muhammad. Sabon shekara kuma aka haifi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai sa shi da manzo Allah sun yi wayaranta tare, sun sha mamman mace guda tare, suna da kai tare, suna agree kwarai, amma halin shi daban, shi mai tauri ne mai zafi. Da ya ji ana yin wannan magana sai ya ce kar ku kawo mana wasa. In kuna tama don kuna da dukiya ko kuna da asali, in asali ne ba yi irin Muhammadu ba. In kaza ne ba yi irin Muhammadu ba, in kaza ne ba yi irin Muhammadu ba. Idan maganan jan ido kuke yi to ku tabbatar da jan ido, amma ba mu ba Muhammadu ba mu auna shi da duk duniya da abin da ke ciki. Wanda ya je neman mata ba yana lallashi ba ne, amma ya zo yana gaya muku ga irin abin da ya kawo. Bai san ta fi shi sanin kwalitin abin da za ta karbi ba. Yasa duk abin da yake yi ana amsawa ne kurum. A takaice ne aka daura auren annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana da shekara 25, tana da shekara 40. Manzo Allah ya zamna tare da ita hal shekaran annabci ya zo shekara 10. Annabi bai aure kanta ba. ‘Ya'yan shi daya guda 6, maza 2, mata 4, ita ta haifi dukkansu baki daya saboda mai kyakkyawan mu'amalanta da kwanciyar hankali da take ba Muhammadu Rasulullah.
duk duniya ba annabi bai taba ganin mace irin Khadija ba. Fas hatta mutu har ya koma ga Allah yana cewa Allah bai bashi kamanta ba, in ji annabi Muhammad. Da ranar da Hadija ta ce, Aisha ta ce, ka dame mu da maganar Hadija. Domin an yanka rago gidan shi, sai ce ku cire kafan gaba ku je ku kai ma abuyan Hadija. In an kawo mai sadaka ya ce ku kai ma abuyan Hadija. Idan ya samu wani abu mai kyau ya ce ku kai ma abuyan Hadija. Ka dame mu, Hadija ta mutu. Ba zawara ma ka haife ta. Allah bai baka wanda tafi. Ya ce shiga kubenki, Allah bai bani wanda ta kai ta ba, in ji annabi Muhammad. Ya ce ta bani lokacin da mutane suka hana ni. Ta rungume ni lokacin da aka ture ni. Ta taimake ni lokacin da aka zalice ni. Ta aifan mini ‘ya'yana duka baki daya. Allah bai bani wanda ta kai ta ba, balle wanda ta fita. Wannan shine adalci na annabi Muhammad. Sai sa wannan rana yana zaune cikin matan cikin gida suna fira. Zuwa an jima da ya daga kai ya juya can sai ya ji wani murya. Sai ya fita harkan su ya tashi. Wata tsohuwa ce tana zuwa. Manzo Allah ya je kama ta da hannu sannu har cikin gida ya cire mayafin shi ya shimfida ya zamnar da tsohuwan ya yi tafira da ita ya ce ku kawo mata kaza shi da kai shi yana yi mata hidima. Su duka suna mamaki in ba don tsohuwa ne kutukutu ba da an ce ko mutumin zai kara ne. Suna ba yaya wace ce haka kuma ta samu irin wanga gatanci da suka ishe shi ya kare ya sallame ta. Wani bakuwa kuma ya ce habuyan Hadija da Hadija ke da rai tana zuwa muna fira Muhammadu Rasulullah. Al'abuyoyinta ran da ya ji muryan kanuwanta fitowa ya cikin daki da gudu ya ce ya ji murya irin na Hadija Muhammadu Rasulullah. Kai da cikin gidanka ma fun kol ma baka iya kana doka dai saken wanta kol. Kana doka ne akar makalla haka doka. Amma gaban duka Muhammadu Rasulullah. Wannan shine mutumin da muke tallawo. Wannan annabi Muhammad shine abin da muke talla, shine muke so mu ga wa duniya ga wanda aka kawo muku, ga wanda aka ce ku bi, ga halin da ya rayu. A haka ya zamna da wannan bauyan Allah ta haifi mishi Abdullahi da Kasim. Abdullahi sunan uban shi kenan da ya sa mishi. Don haka alkunya yana da kyau in ka sa mutum sunan ubanka kakka kira sunan shi direct. Da aka sa mishi Abdullahi, annabi bai kiran shi Abdullahi. Annabi na da suna biyu yake kiran shi Tahir da Tayyib. Sai sa Tahir da Tayyib suna Abdullahi ne. Masu cewa duka suna daban-daban ne, karatun ne ba su gane ba tukuna. Tahir da Tayyib sunan Abdullahi ne. Haka manzo Allah yake kiran shi. Sa'an nan dan shi namiji babban shine Qasim. Da shi ake ma annabi alkunya Abul Qasim. Sa'an nan yana da mata guda hudu, Zainab, Ruqayya, Ummu Kulsum, na karshe ita ce Fatima. Dukka Hadija ta haife su. Annabi ya zamna da ita a lokacin da aka yi wani fari mai sanani cikin Makka. Ya dace wannan shekara an haifi Saidina Ali yana da shekara 2 bayan auren Hadija da shekara 7 kenan. Manzo Allah ya girmi Saidina Ali da shekara 30. Annabi ya girmi Saidina Ali da shekara 30. Sai sa yana da shekara 32 aka yi wannan fari mai sanani. Shi babban shi da ya rika shi ya shiga cikin wahala kuma yana da yara masu yawa. Sai annabi ya tara sauran yan uwan ya ce ku duba ku rage mishi nauyi amma ni na doki Ali. Sai sa Saidina Ali na shekara 2 manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya doke shi. Don haka ya girma a gidan annabi Muhammad. Saboda wannan ne kuka ga ya samu abin da ya samu. Ya fifita da abin da ya fifita. Ya samu ilimi irin wanda wani bai samu ba, domin shi tarbiyya ce ta Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah ya karrama shi tun yana cikin ciki. Uwarsa Fatima in ta zo ta yi tawafi, in sun kare rawan sai su yi magunki sujada. In za ta suguna sai shi ya miƙe, sai sa ba ta iya sugunawa sai ta kasa. A Kaba ta zo tawafi ranar da za ta haife shi tana cikin tawafi na kuda ya kama ta, kuma ga mutane da yawa ba a san inda za a yi a tare ta ba, sai aka bude Kaba aka sa ta ciki. To cikin Kaba ta haifi Sayyidina Ali, Aliyu walidul Kaba. Kuma bai taba yi magunki sujada ba ko da rana guda, saboda shi karramallahu wajhahu. Abin da yasa ake kiran shi karramallahu wajhahu kenan. 2 years annabi sallallahu alaihi wasallam ya karbe shi. Ya zamna tare da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a lokacin da yake cika shekara 10, lokacin zaman shi gidan manzo Allah na da shekara 8.
annabi kuma ya samu shekara 40. Na jajjon ku fira da yawa, akwai rusa kaba, akwai ku bar musallaka. Manzo Allah ya samu shekara 39 da wata 6. A lokacin nan she nuraniyan annabcin ya tasan mishi da karfi, lokacin bai jin dadin zama cikin mutane. In yana tare da kowa yana ganin kuna disturb shi, saboda shi sai ya fita ya je bayan gari, ya je ya zamna garul ira. Sababin da yake zuwa wurin kenan ya je yayi halwa shine farkon sunna na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suna cewa wai malaman ku na sa ku halwa, kuna menene halwa? Manzon Allah ya fara yi. Mai Buhari yace cikin babin shi kana yahalu ila garil ira. Menene ma'anar yahalu? Hala yahlu khalwatan, yana kalaita shi kade, yaje yana tafakkuri cikin halittin sama da kasa. Don nuraniyan annabcin dama akwai ta, amma yanzu ne lokacin bayyana ta ya kai, saboda shi hanyar da zai biya fidda mutane cikin wannan abu. Haka ya zamana kwana 3-4 ya komo gida, ya yi damara su don ba shi kayan abinci ya tafi, ya yi kwana 3-4 har ya zo yakan yi 7 guda wurin. Ita Hadija tana zuwa wurin tana kai mai ziyara, tana mai idima. Sayyidina Ali na zuwa wurin yana mai ziyara, yana kai mai idima. Manzo Allah ya rayu a haka. A wannan lokaci duk wani mafarkin da manzo Allah zai yi daddare, gobe da safe abin ya faru. Komai zai gani daddare, gobe da safe abin ya faru. Shi da kanshi lamarin shi yazo yana bashi mamaki. Ya zo ya tashi za shi garin Ira, ana cikin sati na karshe, sai ya je ya hau. Kamin ya shiga garin Ira akwai dusin da yake hawa. Farko da ya hau dusin, sai ya ji dusin na cewa sauka kaina, sauka ban iyawa, sauka. Ya koma wani gefe, ita ma tana sauka. Bai jin mai cewa sauka, amma yana jin ana cewa sauka. Har ya kare ya ce, wa ke ce mini sauka ne mene? Wai ba mu iya wani abu ya sunkume ka kanmu, Allah ya mana azaba don kai. To sai ya bar duwatsun, sai ya shiga cikin kogon, ya rabu da duwatsun, sababin zaman shi cikin kogon kenan. To ran nan yana hanya zuwa, sai yana jin duwatsun na mishi sallama, suna cewa assalamu alaika ya rasulallah, assalamu alaika ya nabiyallah, assalamu alaika ya rasulallah. Manzo Allah ya duba nan, ko wani manzo ne kuma aka yi aiko mishi wanda bai gani ake mai sallama. Ya je yana zaman shi wurin a cikin wannan hali. Rana daya tak yana cika shekara 40 daidai, yana dacewa a cikin watan Ramadan, yana da kwana 26 marancen shi. Ana gari ya waye za a shiga 27. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zamne, sai ya ji wani alaman nauyi, kaman kai ne kana zamne sai wani ya fito bayan kai zo saya, kana jin nauyi. To sai ya ji alaman wani abu kaman nauyi. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya zugum lafiya, yana neman ya fito cikin kogon, yana sa kai gaba daya, sai Jibrilu alaihi salatu wassalam ya sauka gaban shi gaba daya baram, ya saya mishi bisa kan sifa na mutum, amma mai sayi kwarai da gaske, wanda baka iya ganin karshen shi, amma komai kuma yake fadi annabi na ji, kuma yana ganin kowane sifan shi. Sai ya ce da shi, ya Muhammad ikra. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya koma baya, ya ce da shi, ma ana bikare. Ruwaya ya ce sai da suke sun mura bulala makaranta, wai sai ya kama shi ya sa cikin kafadun shi ya matse shi har ya zufa, sai ya sake shi. Wai sai sa an ka zo makaranta shi ka dan sha bulala sannan kai karatu. So a so su mana bulala ne, ka gane. Ikra ya ce ma ana bikare. Ikra ma ana bikare. Annabi ki karatu ya ce ni ba mai karatu bane. Na ce kai karatu ya ce ni ba mai karatu bane. Sai Jibril ya ce ikra bismi rabbikal ladzi halak. Yanzu da ya kara sunan Allah, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya repeat, wanga yana gaya maka da Allah shi ya fito sama da shi ya zo duniya, domin lokacin Makka baki daya addini me ake yi, waye san maganan Allah balle a ce yi tafsirin Allah balle ka amsa. Yana karawa ikra bismi rabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min alaqin ikra wa rabbukal akram allazi allama bil kalam allama al insana ma lam ya'lam. Nan ne farkon abinda manzon Allah ya fara ji daga mala'iku. Wannan aya daga inda ta saya kenan, daga baya sauran suran ya zo ya cika. Shi yasa masu ta'anin cewa ikra ba shine ba, domin akwai ara'aital ladzi yanha abdan idza salla, wai sallah an wajabta ne na shekara 10, tunda akwai firan sallah ce a Qur'ani yana sauka kadan daga baya kadan.
sai sa farkon su kenan. Yana ba da mamaki mutane na sa baki su cikin wannan magana har suna inkarin malamai, kai baka karanta komai cikin wannan fanni ba kuma ka zo kana surutu. Suna bar ma muna gajiya, Allah ne ya ji tausayin mu. To manzo Allah ran nan ne sai ya bar gida, a lokacin da yake zuwa ba wani itace ko dusi da zai wuce face ya gaida shi, ya sunkuya ya gaida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yanayi shi ya sake, da ya shiga Kaaba, don kullum ya zo bai zuwa gida sai ya yi tawafi, ya gama tawafin shi, amma rannan da zai zo yanda ya gan abin yake kuma jin sallaman duwatsu ko ina, sai ya ga kamar nawa yanzu yana nidi gida, yana nidi wani kusa da shi, kusa wurin wanda ya gudu ya je wurin Hadija. Wurin wanda ya gudu ya je wurin Hadija. Yana shigowa gida, yana ta ga alamar yanayin shi ya sake. Lafiya lafiya, ya ce ba kyau ba kyau, ya je kwanta, zo lullube ni, zo ki lullube ni. Sai ta shimfida bargo, sai ce kara, sai ta shimfida kara, sai ta shimfida. Menene? Sai ya koro mata irin abin da ya gani. Sai ta tambaye shi, kana ganin abin hal yanzu? Annabi sai ce ka sani idan ka ga abu ya firgita ka ko ya baka tsoro, picture shi na ya saura idonka. Kuna lura da magana? To amma wannan ba zallan picture bane, Jibrilu ne ke tare da Annabi Muhammad a wannan lokaci. Kana gani wai sai ta kwanta. Ka duba mai hankali irin wannan mata, sai ta doki manzo Allah ta dibiya bisa kan kirjinta, ta daga kan shi ta dibiya shi haka, ta can ta lallabe shi. Kana gani wai sai ta fidda mayafinta ta ajiye gashin kanta. Ka duba testin da za ta differentiate mala'ika da aljanni shaidani. Da ta fidda gashin kanta ta ajiye, sai mala'ika Jibrilu ya bace, domin suna gudun siraicin mata, gashinsu kuma al'aura ne. Da yana ajiyewa sai manzo Allah ya ce na daina gani. Ku ji jawabin da za ta bashi. Shi ta ce abshir, ina maka bushara ka kwantar da hankalinka. Abinda ka ganin nan wallahi la yu'zika Allahu abada. Na ransa da Allah ubangiji ba zai kunyata ka ba zai cuce ka ba. Fa innaka tasilur rahim wa ta'milul kalb wa taksibul ma'dum wa tu'inu ala nawahibil haqq. Duk wanda ke da wannan magana, tasdukul hadis, kana fadin gaskiya, kana daukan nauyi, kai ke nemo babu ka bayan, annabi yana ba da babu. In ka zo bai da shi, annabi bai taba cewa ban da shi ba. In ka zo bai da shi sai je karbi rance ya zo ya baka, shi abi shi ba shi. Kana taimakon marayu, mai wannan sifa Allah ya bar aljanna ya tuce shi har abada. Da wannan ta bambanta shi. Ka ji fa tana ce shi taksibul ma'adum, abinda ba shi kana kawowa. Wata rana karshe manzo Allah ya nemi taimako a Madina a wurin wani Bayahudi. Zai yi mai da shi, zai taimaki baki da suka zo neman taimako. Wurin musulmi ba samu ba, ya karbi wurin Bayahude ya bayar. Dabino kundo biyu. Bayahudin nan wai ya samu chance da zai shake zuciyar musulmi. Sai ya bari shi da manzo Allah na cikin masallaci da sahabbai. An taru, ya yi kwance-kwance, da ya ga annabi ya tashi zai fita, sai ya zo ya kama wuya-wuyan rigar manzo Allah ta baya haka. Ai mun gaya muku annabi wuya-wuya yake yi, ya daura zani guda. Masu cewa shi mun daga wandon nan, annabi bai taba sawa ba balle daga. Wandon bai taba sawa ba balle daga. Sai sa yi da ka samu shi an daga, ni ka zo ka gaya mini wurin. Wandon bai sa ba balle daga. Riga ya ce, sunan riga sau, sunan wando sarawil. Man jarra saubahu, haka hadisi ya ce. Kaka bar rigar ka ja kasa haka ce, ba wando ba. Karatun da ku yi ta yi da kyau, kuna ji da kyau, in kuna yi da kyau, kun zo ku gane shi da kyau. Sai zo yi ja rigar mazun Allah, wuya shi ta baya haka. Ba ni amana na, ba ni abin da na baka ajiya, ka ba ni kayana. A'a, sai na Umar na zamne daga can, sai ya taso, ya zo, Umar kato ne barde, da ya zo yadda mukishe kiyi ya ajiye shi gefe haka. An iya kana da lafiya kuwa, ya ce, ina ruwanka, ya karbi bashi bai biya ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya juya ya ce masa sayyidina Umar, dakata. Menene? Ya karbi bashi bai biya ba. Annabi ya ce ran da muka yi alkawari zan bashi bai kai ba. Ya ce ina son abina yau. Umar ya sheki mutumin. Annabi ya ce kai Umar, ba haka ake yi ba.
in ka zo sai ka ce mini in na karbi bashi in biya, shi kuma ka ce in kana bin mutum bashi kai sannu sannu yanda aka yi kenan. Annabi ce ka gaya mishi in kana bin mutum bashi kai mai sannu sannu, ni ma ka gaya mini in na karbi bashi in biya yanda ya kamata ka yi kenan. Sai na Umar ya ce bashin menene? Aka ce dabino kwando biyu, don Allah mu je gidan baka. Da suka juya shi Annabi ya ce Umar in ka je ka kara mishi kwando guda ya zama 3. Ya ce ya Rasulullahi don me? Ya ce don ka firgita shi. yanzu saboda Allah irin mai wanga hali wai shi muka ce muna so fa. Idan muka ce muna son shi mun yi irin aikin shi. Jama'a mutanen da suka so Bob Marley mun ga irin gashin da suka dibiyawo. Gaskiya ne ko ba gaskiya bane? In yanzu aka in ka sa cassette Survivor akwai wanda ya ansa from A to Z, kuma yanzu aka ya fita ce yesu bai buga ba, amma abin na cikin mai sa cassette kira aka gani sai kaga wasalin yana buga shi kasa yana yarawa. Ka san lokacin da kake addace wakan Bob Marley nan zuciyanka na son abin, kuma ba kana bugawa ne don ka haddace ba, don kana son abin, shi sa kana jin dadin shi. Ya bari da ka buga ya saura, da haka ka so Qur'ani da ka file da ya saura. Soyayya shine komai. Wallahi to na kai awa guda ku barin dakata. Na so yau firan ya je nisa, ina da takardu da na zana yi muku fira, ban fara duban takardana ba, awa guda ya ce na dawo. Wani na cewa wai a wuce, har da sisters na mata suna babu sa'in. Masha Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ya shiga wannan hali, Hadija ta yi mishi irin wayannan kalmomi, sai ta tashi ta kai shi wurin Warakatu bin Nawfal, shi ta koro mishi ga abinda dan uwanka ya shiga. Sai ya tambayi Annabi Muhammad, manzo Allah ya bashi labari irin sifan da ya gani, sai ya tashi ya mike ya saya, ya rungumi manzon Allah da karfi, ya sumbanci Annabi sallallahu alaihi wasallam, yace wallahi innahu lana musul akbar, yace wallahi shine babban mala'ikan nan allazi kana yati ala Musa, wanda ke zuwa wurin Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Yace laitani hajiza, yace wayyo kash, ga sufa ya zo, ajali na ya kusa, da ranar da mutanen ka za su kore ka garin ga da na taimake ka. Manzo Allah yace a koriwa ni garin ga, yace kowa ya kawo abin da ka kawo ga, tarihi ya gaya mana wata ranar garin ga sai an kori mishi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace yaf'alu Allahu ma yasha. Allah madaukakin sarki ya abin da ya ga dama. Lokacin wa'i ya dan break kadan, amma Annabi bai daina zuwa garin Iraha ba. Bayan wata 6 sai Allah madaukakin sarki, ku duba inda shehunai suka duki tarbiyya. Jama'a in ba gyara zuciya ba, gabobi bai da amfani. Kamin a ce ma Annabi yayi wazi, ayan da ya sauka baya, ya ayyuhal muzammil, me aka ce mai yayi wazi? No, kumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattilil qur'ana tartila. Sai da kabar ya tashi yana nafilfilin dare, spiritual development, karatun alqur'ani, ambaton Allah safiya da yamma. Manzo Allah yana ta yin wannan, ya take shi wata 6. Me yasa Allah ya sa shi zai yi wannan? Ubangiji ya ce inna sanulki alayka qawlan saqila, za mu baka wani very heavy responsibility. Shi sa bai yiwuwa ka iya ka rika shi zuciyan ta yi mai ta zabunu ta yi daram. Ka tama da malaman mu iyayen mu suka bar garin su, suka je kaula, suka je suka zama suka yi tarbiyyar nan. Ka tama su jahilai ne lokacin da suka gida? Ka tama da suka je suka gani inda sun fi shi da sun sallama? Wallahi sun sallama ne don sun ga abin sallamawa ne. Kuma da suka je suka sallama da suka komo, kowa ya ga abin da suka sama. Daga jiya har gobe ya musu amfani. Saboda shi kamin mutum ya iya ya zama wani abu, sai ya samu spiritual development. Kaka ce ai ga wani munkiri wani shi ma an ji shi, shin ce maka an ji Fir'auna ba. Ana jin mutane hanya biyu ne. In ka zama na banza sam kowa ya ji ka. Yanzu Trump ba ku ji shi ba? To ai ba irin wannan ji kake so a ji ka? Yawwa to akwai totally different. To saboda shi yasa bayan wannan manzo Allah yayi wannan practice na sallan dare da zuciyar ta yi karfi, sai aka ce ya ayyuhal mudassir
kun fa anzir. Yanzu tarbiyyantu annabi ya yi usuli ta hakika yadda ake so, ya riga ya kai ya taba ya shafa ya gane an gane da shi, yanzu zai zo ya gane da ku. Kun fa anzir wa rabbaka fakabir wasiyabaka fatahhir warrujza fahjur wala tamnun tastaksir walirabbika fasbir. Me za ga ya musu? Fa iza nukira fin na'kur fazalika yawma'idin yawmun asir. Amma me? Alal kafirina ghayru yasir. Sai da waɗannan ayoyi suka zo sannan annabi Muhammad sa'annan ya fara yin wa'azi. Amma kun san farko wanda ya musulunta na Hadija. The first number one cikin musulunci na mace ne. Addinin annabi Muhammad bai an dare su wallahi.